Kai ma haka. Ne fatan Allah ya gane da ita kuma Allah ba mu zaman lafiya. To na gode miki, na gode. Allah ya miki albarka. To amin summa amin. Na ji daɗi sosai kuma ba abin da zan ce miki sai dai in ci gaba da yi miki addu'a. Ubangiji Allah ya bar mu tare, Allah ya ƙara danƙon soyayya. Aminatu na. Aminatu. Amma kin san wani abu? Kai, har yanzu baken nan yana nan. Kai. Na gode mai gida, ni ma ina son ka yi. Ai wani lokaci idan zan fita, idan ina ganin wannan far'an naki, ina ganin fararen idanuwan nan naki. Wallahi Aminatu sai yanzu kaman koma gida mu ci gaba da fira. Aminatu. Na gode. Kamo ta nan. To shikenan bare ki ko? Allah ya tsare. Amin. Na gode. Na gode. Sai ka ga. Me ya kawo akuya rara gefe cikin garken kura? Me san matsi? Me ya kawo ka cikin masarautata? Ka san ba a zuwa masarautata sai an sanan mun. Sai da sani na, me ya kawo ka mutuwa ko ƙara kwana? Me ya kawo ni kake tambaya na? Me ya kawo ni gidanka? Mutuwa ko ƙara kwana?